wallahi Umar yan share waka nan da kai ta so da so ta yi bala'in burge ni na kuma ji daɗinta dan yanzu haka baruwa ta suna ta kai akan wannan waka to amma daga baya sai kaina ya kwanci na ce to su wayannan yan matan sun ku waƙe wanda ya rasa wacce ce kake so daga ciki Aisha Humaira yake so wasu wakin ka ciki haka dai kamaran ni malamin majami'a ne ina daura aure kuma ina raba aure kai mugu ne kenan kai kundin ubanka ana magana kana magana ga number waya ta nan sai a kira na faɗa min wacce ce aka zaba da ciki domin in zo in daura aure kana raba aure kana daura aure yaro ka tai Lagos ka tambaya wa fara iskanci karkashin gada di ba ka gani kai na iska ne da ba ya shi ne